Babe ya ne? Haba, what is this? Na fi minti 30 anan ina jiran ki fa. Dan Allah ki sauri dan Allah, haba. Ba matsala. Hello, assalamu alaikum. Sorry da Allah, minti ɗaya. Sorry da Allah, I'm together with my wife. Ina tare da matana yanzu haka. So kuma na ga kin wuce so beautiful gaskiya kin yi min. Ki haƙuri da Allah kafin ta zo ko number ki da Allah ki dan samu kafin ta zo. Ya suna Hajiya? Sunana Nana. Wow, Nana Fatima. Amma ba angon nan kike ba. Ina da ɗan nisa gaskiya. Gaskiya ne. Allah. Yawwa kin ga ai da kin bi kin ga in kika je layi na farko din nan, kika je layi na biyu in kika yi hagu dama, to akwai wani gida mai jan fenti. To a kusa da shi akwai wani farin gida mai farin fenti dan karami. Akwai wata karamar kofa zaki ganta farar kofa ce. To shine nan ne gida. Sannuka. Okay. Muje? Muje mana. Ya kake tsayawa lafiya? Je. To muje. Ko dai akwai da wani abu? Ba komai wallahi. Wai kwatance ake mata na gidan da waya ta tafi. Waya ta. Lafiya dai? Lafiya la wallahi. Ina mata kwatancen shine waya ta tafi da. Dan Allah ka daina waiwaye bana zo. Kana ta waiwaye.